Allah. Allah an ganta kai baka sa ko wani wajen malamin duba da muka je ba. Allah wallahi wajen su muka je kawai su ya duba komai har kai har wannan satin da aka mana kwanakin nan na wayan aka sace wanda aka muku da asbabun da ku ta ji aka sace ta ya naji kuna maganar malamin duba wai da ba ake sai na mutanen ne malamin wane ne kai malamin wani kaman yankan wuka kuwa wallahi naji ba su ce ne ba su ce ba yayi gaibu ce Allah alquran gaibu ce sai aka san gaibu a ce malami na duba dan baiwa ne ba kai kenan zaka iya yin duba baiwa ne fa kai dalla duk fake life ne dalla ya kace haka malamin duba wai duba gaskiya an maida kuma to mamaki kake to ma an cire ma mu kora ma magana nisan da muka je ga wanda ya ji ni zahiri aka mai ku je waje kaza za ku ga akuyar ku kuma bayan haka wayoyin ku ma da aka sace ba kowa bane ya sace na ji ni ma fa kwanaki fa an sace mu ba a shago ba ka gane ne ku ya riga ya gawa da ku ne kun fahimci ku gane karatun mu za a yi ce malami yana duba to kenan ma zai iya dubo wani abun ya je kai suna yi fa kwanaki aka sace wai inusa kuma iya zuwa mai faɗa mai malam gashi an sace mu waya to ya kawo suna ya ce a cikin makarantar su ne wallahi kafin malamin ya aiki masu da tsoro da wasu wasi da aka tusa musu a zuciyarsu nan da aka rama da wai aka ajiye mata a cikin akwatin shi to ka gane ni ba zan yadda ba kun san me yanzu abin da nake so da ku dauke ni mu je wurin malamin akwai tambayar da zan mai kwaya in ya riga ya ban amsa an gama wurin ka gane to ai ka san ina zuwa wani kalan in muka je tambaya can za ku ji na san dai kuma yanzu dai akwai abin da kuka kudurta a zuciyanku in muka je sai ku tambaye shi na san confirm zai ba ku amsa to ai saboda me kun san saboda me zai ba ku amsa saboda ya gama da ku amma ni na ban taba zuwa wurin shi ba yau ne first ka gane yau zan fara zuwa wurin shi saboda haka yau ne first kuma zai fosta ka amma kuma ba san wani abu ba zai ba shi mamaki inda ba kasa mun shiga bet nan ake karantar kokawa mun shiga bet yanzu kun san me ga fili ga me mutumi na gimje to ya aiki alhamdulillah labarin kasa ka gaya min me ke tafi da ku wallahi ni dama zuwa ne ma godiya kan aikin nan da kaman ni na ji daɗin sa komai yayi na faɗa ma ina koma wanda kace na tiya kamar na tiya kamar na ni ma ka san kwanaki an fata akwai radiya wannan da ka gaya min wallahi wadan maza ne a nan baba ba na gaya maka ba dama na jikinka ne zai dauke ta kana gani kaman wasa nake gaya maka ai sai da na duba na gani baka san wa ake kira da malam da aikin nan koyi sosai ka bari kawai shi kuma wannan me ke tafi da shi wani bako ne maka kawo shi wai haka yace wai yare na aiki ko aiki ku baya yi wai tantama yake yi da wasu to yanzu zan iya baka labarin wani tarihin rayuwarka to saurana ka ji wata biyu da suka wuce ba an sace motar babanka ba ko ba a yi haka ba wannan jan motar nan wa ya gaya mai a cikin ku jan motar nan wa ya gaya mai ba wanda ya faɗa mai mu to shikenan kun gane a farzancan tunda ka gano an sace motar babana ka to ni yanzu abin dama da ya zo da ni abu ɗaya ne dama password ɗin waya ta na manta kuma akwai document cikin ka ne kuma ne losing nasu za sauki ma kenan abu mai sauki ma ko aha aje ta kawai ajiye ta kar ka wata damu ka aje ta in dai wannan ne babu damuwa kar ka wata damu yaushe ne ka manta abin shekaran jiya ne ka manta abin insha Allah za a yi akwashi misalin karfe nawa ne ka manta wurin dai uku ne haka 3 na rana ai wannan aikin nan sai yana yi sosai to ku jira mun ku gani ya gama tukunna in ya gama din ne ai za ku tantance yana yi ko ba yi a to ai ina ba sanan ake gardama kuka ai ga mu gashi ai ya har yanzu ba samu wani aikin nan dubbuge ne kun ki ku yadda to ya aka raba kallawa ba gano ba kai ka kwantar da hankalinka mana me kake ci na bakin ka na zuba gidan malam duba dudu fa ka zo fa ko baka yarda da aikin nawa bane in kyale ka kai tafiyar ka ci gaba ya haƙuri amma ya ci a ce an gano fa yanzu amma ya ci a ce ya riga ya gama da kuɗi shi ne matsalar ya riga ya gama da kuɗi